45 ko to amma yanzu ya sauko ƙasa, ya yi ƙasa ya koma 125. to ni a nawa ma ganin kamata ya zama ya yi ƙasa da 125 ɗin nan, saboda tunda gwamnati ta yanke hukuncin yanzu ta duba ta gani yadda man yake tafiya, a haka za a dinga saka farashinsa. Amma babban abin da nake wa Allah godiya, kuma yan ƙasar ne kamata su yi godiya, shine lokaci ya yi da Allah ya samu mun farka, mun ga cewa wancan man nan da muke cewa ɗanyen mai ko kuma gurbataccen mai da ake hada da a karkara, abin da muke kira, ya kasance shine wanda gwamnati gabaki daya ta zuba jikinta a kai ya fadi, yanzu haka zai iya sake faduwa ƙasa. To wannan faduwar da yake ya zama tilas yanzu da gwamnati da al'ummar ƙasar mu duba mu gani me ya kamata mu tsaya mu duba mu gani. Duda mai girma shugaban ƙasa yana ƙoƙari wajen harkar noma, amma wani ƙoƙarin bai isa ba. mu a wajen muna so a ninka shi ninkin ba ninkin yadda ko da mai ko babu mai za mu iya ciyar da mutane abinci, ƙasar nan za ta samu kuɗin da zai ishe ta ta iya finansin wannan kasafin kuɗi a kudu shi. Nan kuwa yanzu tunda mun gani ga yadda abin yake tafiya, mun san cewar nan gaba ana magana 30 zai iya koma 20, amma a nan muna fata ya tashi don gwamnati ta samu kuɗin da za ta yi wancan. A nan kuma talaka muna masa munna, yana jin daɗi, mai yayi ƙasa. Yanzu mutane da suke magana cewar ai saboda mai ake ta tsawwala waɗannan kayayyaki, to mai yayi ƙasa. Kuma yanzu saboda wannan bala'i annoba da ta shigo mana, muke ta roƙon Allah subhanahu wataala ya kautar da ita, ta sa zirga-zirgar mutane da yawa ta rabu. Man ma da za ka a saya gidajen man, mutane ba su je su sayi man ba.